Wai, mai gida. Ya kai. Yau fa ban jin dama. Gaya ne. Aradu yayin ina ne yau yake ciwo. Mun shiga uku. To, ayi hakuri mana. Aje a samu magani a jiga mata da Allah. Tunda jiya da ai akwai maganin da aka karbo a wurin goggo ko? Ciwo. Wai. Yaya kin ga wani dan burni? La. Suna yan kidnappers din ai na Kano. Na burni sai su shemu ne ki. Su suke zagin mu idan mun shiga cikin gari suna she mana kidnappers yau ka shigo kawai zaka shi ubanka. Aradu Allah kashe ka zai. Wallahi ku ne iska. Ko kuke she mana mu kidnapping ne in muka je cikin gari. Wallahi ba ni bane ba. Yaya, je kike kai mishi makashi. Yaya kai mishi makashi. Ma gida, gashi. Tunda ban wannan kashe shi. Ban shi kashe dan fada. Wallahi ba ni bane ba. Kai dan fulani me haka? Ka bane kashe wannan mana. Kai baka tsoron doka ta hau kanka? Yo ba gwara dokar ta hau kaina ba. Baka san an yi sulhu tsakanin Fulani da Hausawa ba? Kanin mu da wannan? An yi sulhu ai. Ka bane in bige shi ba. Ai kuwa doka ce za ta yi aiki a kansa. Ba ko kai hakuri. A'a ba komai ba Fulani. Ba komai wallahi. Mungo. A'a. Ba gida. Yaya babu lafiya. Yaya, menene? Wayo. Wai, me yasa me ta ne? Nan yana mata ciwo da me yake faruwa? Akai ne gurin laure. Ku bari yanzu a tafi asibiti. Ina da kuɗi. Akai ka gurin laure. Dan Fulani. Kaga wannan. Ka kai ta asibiti. Ba ni nan sanu mun gode. Kaga an sulhunta kenan. Rado Allah ban sani ba. Kai hakuri Tauro. Kai hakuri mu da ku an sulhunta juna. Malamai suna ta magana akan mu sulhunta junan mu. Mun yi hakuri mu zauna lafiya. Ban sani ba wallahi. Hawa wata waka akai wadda za ta kyautata tsakaninku da Hausawa da Fulani. Mu yi hakuri mu zauna lafiya da mu da ku Fulani da Hausawa duk ɗaya ne a gurin. Wallahi ban sani ba. Ba komai. Ba matsala da wani. Kai hakuri. Wallahi kai hakuri matsala. Wayo yaya zai fito. Amma wannan ba dan Allah ka yafe min kaji. Ba za a kuma haka ba. Allah ni ba zan kai. Yana sare ka. Ai wallahi tallahi kai. Ga kudin nan da wayo. Ba zai fito. Sanni kai ya fito. Rigima ce ta cikin gida a radi ta doso ku da ganganci za ka je ka rusa mahaifarka. A daina kudin goro. A gyara zaman fada. Ana da fulanin kwarai da masu halin haihu. Idan mafuta dauda ne ka tuntuɓi damanka. Bayani na zaga so ku ji shi cikin tsari. Hausa Fulani nake kira mai tasiri. Fada za a haɗa mu don mu bar waɗiya kori. Mutuncin tashi ka kankara ya tabo ka. A daina kudin gode. Ana da fulanin kwarai da masu halin haihu. Idan mafuta dauda ne ka tuntuɓi damanka. Bafulatani. Nazari kar a mana shigo da zurfi ba a raba fulata shi da Hausa.